dama. Mai masoya zo ga su mana faɗi a fili. Da fanni na ilimi za na yi tambaya idan mai amsar yana da kurkusa ya gaya min. Buhari, Daga jami'a ta sojoji na kasa a Borno tambaye kowa ya yi gina mana. Buhari, Da kuma jami'a ta noma a jihar Kebbi kuwa iya sanin kowa ya yi gina mana. Buhari, Ga jami'a ta sojoji na kasa a Borno ana tambaye kowa ya yi gina mana. Buhari, Gina jami'a ta harkokin teku a jihar Delta ga masu